Alhamdulillahi. Masaurare fatan za ku ba mu aron kunnuwan ku a cikin labaran namu na yanzu domin ganin irin abubuwan alkhairin da kuma dai abubuwan da ƙasar jamhuriyar Nijar ke samu ke amfana a mulkin wato da Janar Abdurrahmanu Tiyani, ƙarshen jagorancin Janar Abdurrahmanu Tiyani da shi da wanda suke da yake gwamnati baya kalar su wato Firaminista Ali Lamin Zen. Masaurare sun gyara zama tsaf domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu. Domin jin yadda fa 'yan Nijar suke ta farin ciki da murna da godiya da sa albarka da kuma dai ƙara jinjinawa mulkin Janar Abdurrahmanu Tiyani sakamakon yadda yanzu kayan abinci suke ƙara sakowa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Tun bayan kuma saɓanin ƙasa Najeriya yayin da ƙasar Najeriya kuma komai sai ya tashi. Amma fa yanzu ana jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahmanu Tiyani fa yana nan yana ta aikin alkhairi domin ganin yadda ake tare da gewa mutane abubuwan da mutane ya samu su shiga azumi cikin jin daɗi. Masu saurare shin kuma kuna goyon bayan irin abin da Tiyani yake aikatawa Nijar ko ba ku goyon baya? Masu saurare shin har yanzu a cikin ku akwai wanda yake son mulkin Muhammadu Bazoum tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ko kuma dai babu? Misali dai za mu so mu ji wannan da sashen namu na kwamen. Masu saurare musannin nan da kasance wannan shine baki na farkon zuwan ku shi ta mana farko mai albarka mu dai faza dai da musu kuna subscribing da kuma dai wannan wani alamar na sanarwa kamar haka. To madalla ta tabbata dai Janar Abdurrahmanu Tiyani shugaban ƙasar nan na jamhuriyar Nijar mai riƙon ƙwarya wanda suke juyin mulki wa Bazoum Muhammad a watan da suka gabata ƙasar jamhuriyar Nijar. A yanzu bai nan yana ta samun sa albarka da yawar jinjina a wajen 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso tun bayan da Mali ya bayyana cewa tabbas zai fara ba a ƙasar Mali Burkina Faso wato dai gas domin ƙara ƙarfin makamashi, yayin da dai ana ɗin da ya kuje da dai shinkafa take ta ƙara saukowa a hankali tun bayan da wato Janar Abdurrahmanu Tiyani ya hau tabbas fa Nijar suke samun sauyin al'amurka da dama musamman ma a kalar mulkin nashi na yanzu tun bayan da ya shiga fita domin ganin sai da cewa ƙungiyar ta ECOWAS ma ta cire ƙasar Nijar din ta kuma da dama tabbas Janar Abdurrahmanu Tiyani ya yi matuƙar ƙoƙari akan mulkin nashi ko yanzu ya sauka tabbas ya yi ƙoƙari. Da kuma garzaya zuwa Najeriya sakatare wurin wato dai sanatoci ne na Najeriya suka bayyana cewa tabbas ba su je ƙasar jamhuriyar Nijar domin ganin yadda za a fafata da su domin ganin yadda za a yi sulhu domin ganin an dawo da farar hula mulkin sa. Masu shin kuma kuna goyon bayan cewa a dawo da farar hula mulki a Nijar ko ba ku goyon baya ko kuma dai kun fi son mulkin Janar Abdurrahmanu Tiyani? Tare da maso wannan shi ma dai maji shi da sashen namu na comment don hakan ne zai ba mu damar samu da kuma jin cewa shi dai masu da kuna tare da mu. Tabbas masu saurare Janar Abdurrahmanu Tiyani ba ma iya kaɗai jamhuriyar Nijar ba a Najeriya ma tabbas fa yana da masoya tun bayan da ya ƙara amsa 'yan Najeriya 'yan gudun hijira kimanin 40,000 ba tare da nuna masu wato wale launin fata ba. Hakan ma ya ƙara jawo farin jini wajen Abdurrahmanu Tiyani ƙasar Nijar da ma Najeriya gabaki ɗaya da Mali da Burkina Faso. Tabbas ko fa yanzu za a iya ba wajen Abdurrahmanu Tiyani shugaban ƙungiyar nan ta ECOWAS ma mu in za a yi bokan ma muna so domin tabbas ma mu so ma ba shi da mu tabbas Bola Tinubu babu abin da yake yi wa ƙungiyar nan ta ECOWAS sai dai shirme da abubuwan hauka da rashin mutunci. Amma fa wannan in ji masu saurare kenan. Masu saurare sai kun ji kuwa cikin cikin labaran namu na wani lokaci fatan da kun ji daɗin da kasance da mu a cikin labaran namu ne na da yamma. Muta lafiya da sada mu da alkhairi kuma amin summa amin.